ana hare alhaji ganji songa uban iliyasu na go da baban shanya ran da na je ngo alhaji ganji kundo na je salamu alaikum ganera gari na maraba baba na je wa alhaji ganji kudin nama ya kama sai yayin ka babban lago ya kaya bai wa maroka baba na je wa alhaji ganji aura ba ni riga sawa riguna shida an ba mu an ba ni an bayyana. To Alhaji Muhammadu a rayuwa idan Allah Ubangiji ya ba mutum sana'a yakan ga abu biyu, yakan ga bacin rai yakan ga farin ciki. Shin a wannan sana'a taka waɗannan abu biyu a ina ka same su kafin ka daina yin ta? Shin ka ga bacin rai ko ka ga farin ciki? Kuma me ya kawo bacin rai? Akwai dun na gansu. Allah sarki. Na ga farin ciki. Allah sarki. Wanda yake ban taba ganin irinsa ba. Allah ne. A sanadin wannan sana'a ta gara. Na ga bakin ciki wanda yake ban taba samun irinsa ba. Allah sarki. Kuma ba na fata na samu. Allah ya kyauta. To dama. Bakin ciki na farko wanda na samu. Ni makaɗin Fulani kuma Allah Ubangiji ya yi min nasibi da in dai a cikin yare biyun nan kana jin ɗaya daga ciki ko in za Hausa. a samu mutum 10 wanda za su gaya maka wani abu a ɓangaren waka to insha Allah in ban zama a cikin sun an tara in ban zama na ɗaya ba ƙilan zama na biyu in ban zama na biyu ba na samu na uku. Haka. Hausa ko Fulani Haka. kowace irin sana'a kake yi kuma in ka zo ka ce mun kai ga kyautar ka yi kyauta ka tafi na tambayi sana'ar ka a cikin sana'ar taka zan samu abun da zan lankaya a jiki in faɗi wani abun da zai ba mutane sha'awa har kai. Haka ne. Ban ware kuma ni makaɗin wasu mutane ne daban ba ni dai makaɗin Fulani ne. Duk bahaushen da ya shigo ya bani wani abu ribar kafa na samu tabarrakin Fulani ne. Su suka rena su suka goya su suka haifa su suka goya su suka rena su suka tarbiyantar kuma a jikinsu sana'ar ta fito kowa ma ake sashi a ciki. To a wannan bangaren ne bacin ran ya shigo sai ya zama na Fulani masu arziki da manyan sarakai da samari masu ji da kansu to sai su bani dukiya masu arziki su bani arziki su bani dukiya makiyaya su bani shanu amma sai a ce mun in na wuce ma sai a ce makaɗin barayi na yana ce kaga kuwa da bacin rai da bacin rai to har sai da ta kai su da kansu suke zuwa su maka kyauta amma kuma sai wani su dan hasada sai su je su bata ka yawa sai da aka ce mun ma ni makaɗin barayi ne kawai aka zo aka haɗa ni da alibara a nan gari sai aka aika takarda cewa wai Ali yana nema na an harbe wasu barayi amma akwai wani a gaɗau ya ce masa idan bai kashe ni ba za a daina sata ni ne mai sayan bindigogi ni ne mai ajiyewa ni ne mai tara barayi a gidana aka zo aka yi binciken gidana ina kwance karfe 2 na dare aka yi bincike ko kokon rediyo ba samu bare reza amma na ce musu dama in za su yi na ce musu to shiga ku yi bincike ina da abubuwa kamar haka ina da kwari da baka a gidana na gado ina da sanda akwai wukar kunkuni akwai gatari akwai magirbi amma bayan waɗannan duk abin da kuka samu wanda kuke zargi abin da aka faɗa na yadda ba su samu ba yan sanda kenan daga bayan sai aka haɗa ni da Ali aka ce yana nema na wani kashi ina can wani gari can
a jihar Yobe ana ce masa buguwa. Sai na bugo na zo a gidansa. Aka ce masa ina sallama, ya ce waye yake sallama, aka ce masa ni ne, ya ce dan kawo mai garayan kwa, aka ce shi ne, ya ce ba shi bane, da kansa ya fito da wanda ya je gaya masa. Da ya zo muka koma sai ya ce mu wai kai kana da hankali kuwa? Na ce ina da hankali. Ya ce to me kake gadara a duniya? Ya ce ina gadara da wanda ya fi babanka, ya fi babana, ya fi baban dukkan wanda yake a duniya. Cewa yake nan, na ce Allah. Na biyu kuma ina gadara da Allah ba zai dora mun abin da ban yi ba kuma ya zama shine sanadi. In kana son ka kashe ni, Allah bai yadda ba, baka isa ba, kai din banza baka isa ba. In Allah ya kaddara kai ne mai kashe ni, wallahi duk duniyar nan in gata na ne, sai ka harba bindigan a wani dabba daban har tashin ya tafi gidana ya kashe ni. Da wannan na dogara. Ya ce mun to kana gadaran sarkin Fulani ya zo, sarkin Katagun ya yi magana, shugaban mai yatti Allah ya yi magana, shine ka ji labarin ka zo. Na ce ni ban san ma waɗannan, ya ban je gun su ma, ni daga buduwa nake, kuma na ji kana nema na, karka shawo ya gara zo da kaina. To baka yin wakan barayi? Na ce ina yi, jiya ma kwana na ina yi. Me yasa kake yi? Saboda baka da kunya. Na ce me yasa suka yi sata, suka bani kuɗi, suka ce na yi musu. A yanzu kai a ƙasar nan wanda ya harbi ya mutu da wanda yake yi yanzu, na ce amma dukkansu a yanzu ka shafe su a wajen harbi. Ka taɓa jin sunanka a bakina? Ya ce a, na ce saboda baka taɓa bani abu naka ba, amma zan zo in gaishe ka tafi, amma baka taɓa jin na faɗi sunanka a waka ta ba. Ko na yabe ka? Saboda me? Yawa, saboda ban san abin da zan ce maka ba, baka ban naka na ci ba zan ce na gode. Amma zan zo in gaishe ka, amma a duniya ba wanda ban ci kayansa ba zan buɗe bakin ce na gode. To na gode da mi? Ba dalili. Ya so su a ƙasar nan ku ciki ta, in akwai wanda ya taɓa sata kuka kama shi ya ce a gidana yake, ko ya ajiye wani abu na sata a gidana, ko a bincika daga kan Jauro zuwa Digaci. To wannan kenan na muku bayanin abin da ya fi bakanta min rai a duniya. Ban samu bakin cikin da ya kai shi ba, yanzu sai yi muku ranar da farin ciki ya zo ya goge wannan a rayuwata. Ranar da na gani a shabbakin manzan Allah kuma ta sanadin garaya. Na gani dinnan ba dukiyar da tsohona ya tara ya ajiye ba ne na biya maka, na je sanadin wannan garayan ne. Na je ni na yi aikin haji gani a raular manzan Allah. To duk bakin cikin da aka mun, duk abin da ya bakanta mun a rai a baya, sai ran nan na ji duk ya zama ya shafe wannan farin cikin, ya shafe wannan bakin cikin duka. To ranar ne na ji farin cikin da ban taba jin irinsa ba, ban yi zaton zan ji irinsa ba, sai dai in mutuwa na shiga aljanna, ko kuma can din na koma raular manzon Allah din. Waɗannan su ne guda biyu da kai mun tambaya a kansu, waɗanda nake tunawa babu kamar waɗannan. To a ƙarshe wane kira za ka yi shawara ga al'umma bisa ga rayuwa gaba ɗayanta? Da ta rayuwar da take yanzu da mai zuwa gaba. Ni da farko kiran da zan yi wa al'umma a wannan rayuwa ta yanzu da wanda za ta zo gaba, na farko ina son al'umma ta koma ga Allah, ta koma ga manzon Allah. Shugabanni a daina la'antar shugabanni. Idan shugaba yana abin da bai dace ba, kada talaka mu la'ance shi, mu yi masa addu'a. Wani abin da yake yi Allah ka juya masa hankalinsa ya koma kan nauyin da Allah ya dora masa. Allah Ubangiji ka kalmaso mana shi, ka dora mana shi akan layin daidai na tausayin waɗanda yake shugabantarwa. Na biyu akan addini, malumai da suke a duniya da wanda za su zo a nan gaba na yanzu za su gada, a daina kafirta juna. Wancan yana aƙidarsa, wannan yana aƙidarsa. Wani malami ya hau mambari ya ce ma aƙida kaza ɗan wuta ne. Na jawo hankalin malumai
a duba wannan a haɗa kan musulmi ba a tarwata su ba. Musulunci baya son tashin hankali, baya son fasadi, yana son haɗa kai, baya son zargin juna. Kana aƙidar ka, ina aƙidar ka, to dukka mai fatan ta kai mu ga manzon Allah. Wannan shine kiran da zan yi wa mutane, kuma duniya ba matabbata ba ce. mu a wannan gaba muka zo ƙarshen tattaunawar mu da shahararren makaɗin, tsohon makaɗin garayen nan, wato Alhaji Muhammadu Nasiru Ɗan Kawu. Alhaji Muhammadu Ɗan Kawu, mun gode. Allah ya saka da.